Jama'a assalamu alaikum barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin na rai dangin goro shirin nan da kan ilmantar ya fadakar kuma ya nishadantar da masu sauraro sunana Ahmad Isa nan a cikin littafin kwadayi da buri wanda Hafsat A Ladan ta wallafa kuma idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Salma da kuma Yusuf sun bayyana a gaban mahaifan Salma din da har suke gawa Yusuf cewa Yusuf kada kai shakka fada mana duk abin da ke damun ka mu iyayenka ne kuma zamu dauki mataki nan da nan ya saki wani murmushi wanda da gani na takeici ne yace babu abin da Salma ke mun kamar yadda kuke tunani ni ma kaina abin mamaki yake bani ban taba zaton Salma za ta saduda da wuri ba to amma da yake addu'a ba ta faduwa kasa Allah ya amsa Gaskiya ina jin dadin zama da ita cuta ce dai nayi ta kwana biyu a tsaitsaye shi yasa na dan fada to nan ne muka tsaya yanzu ko za mu ci gaba godiya kawai na shiga yi a raina tare da yabawo basira yayi Yusuf da ya fitar da ni mallan ya kura masa ido da son gano wani abu yace ka tabbata da abin da ka fada haka ne yace eh mallan addu'a ku dai kawai muke bukata ya ja numfashi yana cewa to alhamdulillah addu'a kullun cikin yin ta muke Allah ya muku albarka ya ba ku ƴaƴan da za su bi ku kamar yadda kuka yi mana mu duka muka ce amin ba mallan da ya Yusuf sun fita mun gana da ina inda ta kare min nasiha sosai akan miji na Yusuf domin a ce wata ba ni da kamarsa a yanzu ko su iyaye na yafi su iko da ni a zahiri dai kam na nuna mata naji na kuma dauka da niyyar zan yi amfani da su sai bayan la'asar Lis Yusuf ya shigo muka tafi to ranar ma da daddare mun yi rigima kwarai da yayi Yusuf kai ni ban taba ma ganin yayi fushi da ni irin ranar ba tun muna abun a hankali har ya koma fada fuskarsa cike da bacin rai yake dubana yace to yanzu Salma me kike nufi da ni wata guda da auren mu amma kin hana ni haƙina kina sanar da cewar ina buƙatar ki kuma miji nake a gare ki koko kina so ne na gurɓata tarbiyyata da mallan da inna suka bata lokaci wajen bani na fara neman matan banza sai muryarsa ta yi rauni idan sai ka dai jajir ko gezo ban yi ba tace laifinka ne ba laifi na ba ya dace ka san abin da ka aura domin tun farko na faɗa maka ra'ayi na amma ka ki yadda yanzu kuwa duk abin da ka gani ai sai ka zargi kanka kai ka saya da kuɗin ka duba na yake da wani irin yanayi ya kasa cewa komai kawai sai ganin hawaye nayi yana malala a kumatunsa cikin rawar murya yake cewa ki taimake ni Salma ni masoyinki ne kuma dan uwanki kin fi kowa sanin halina domin tare muka taso a gida ɗaya ko da wasa ba ni da niyyar cutarki Allah ne ya jarrabe ni da ƙaunarki ba ni da yadda zan yi da na cire son ki daga raina na haƙura na ƙyale ki ki auri wanda ranki ke so yayi shiru yana maida numfashi ya ci gaba da cewa na tabbata kina so na Salma to amma buri ne muke yawa a rayuwa da zugar da ake miki kike ganin kin fi karfin ajina sai mai kuɗi kuɗin nan fa Allah ne yake bayar da su ko kuwa ni an gaya miki ba zan yi su bane ki haƙuri komai na rayuwa yana da lokaci wallahi tallahi Salma duk wani buri na da tanadi na akan ki yake sai mallan da ina alƙawari na ne duk dadin da kike so in dai ina da shi zan baki yanzu ba mun idanuwansa jikina ya so ya yi sanyi domin matuƙa ya yi Yusuf ya bani tausayi bai yi ƙarya ba ina ƙaunarsa domin kuwa shi ɗin daban ne yana da wasu qualities da ba kowane namiji ne yake da su ba matsalarsa kawai kuɗi babu ƴaƴan banki shi kuma ya ƙi fahimta ta na dube shi a tsakarka na ce Yusuf ka san Allah abin da kake so a tare da ni ba zai samu ba domin kuwa na Ahmad ne kai ka ki fahimta ta
idan naje na aure Ahmad na samu dukiyar sai na dawo mu mayar da auren mu amma wannan rayuwar san ba zan iya ta ba ka daure ka rubuta min takarda ta kawai Ahmad na can Najira yana zar idanuwa waje Salma ashe baki da hankali baki da tunani eh kina zance sai ka ce zautacciya to ki sani abinda ba zai taba yiwa bane aure ne da ke mutuka raba wanda bata san ciwon kanta ba tabbije lalle na kai ya Yusuf karshe tsawon rayuwata da shi tsawa bai taba daka min baballe zagi sai fa a yau da na kai shi karshe dama aini haka nake so na yi musu abu na ga yayi fushi amma kai wa mutum abu ya hakura sai dai fa furcin sa na karshe ne ya furgita ni wai auren mu mutuka raba dole ne na nemi ruƙayya da Nabila su bani shawara domin abin na neman yafi karfin tunani na ka tsamin tunani na da cewa daga yau kuma sai yau kada ki kare mun zancen wani banza a gidana wata dariya na saki mai tura bakin ciki nace ayya ai ka makaro Yusuf domin banzan da kake magana shine a raina ya fika komai da komai kuma ko kaki ko kaso sai naje na aure shi mun more rayuwar jin dadi ina fadin haka na yi waje na fada tole domin yin wanka ban san yadda yi ba domin ko da na fito ban same shi a dakin ba na kimtsa na yi kwanciyata hakanan kwanaki suka ci gaba da turawa muna zauna a haka da ya Yusuf babu abun da ya fasa na aikin gida ni da kaina ina tausaya masa domin ayyukan sun yi masa yawa makaranta kasuwa ga aikin gida haka wanki da gogan mu duk shine idan babu makaranta sai ya je kasuwa kuma ma ba so sai fa zuwa kasuwar ba amma da yake mai gidan nasa na son sa saboda gaskiyar sa babu ruwan sa ko bai zo kasuwa ba idan da makaranta to sai an bashi kuɗi kuma komai na harkan makaranta Alhaji Kabiru ke masa don haka Fafur Yusuf yace ba zai amshi wani kuɗi daga gare shi ba domin abin da yake masa ba zai iya biyan sa ba daukan nauyin karatu ba na danka ba sai mai halin kirki kuma duk wani abu na kayan jin dadi Alhaji Kabiru na aiko da shi gidan mu kamar lemuka nama ko kaji amma fa ni sam akan baya burgi sai ma bacin dare na ke dade karamar harka kenan yana karkashin wani na fi so a ce ni ce zan yi irin wannan kyautar ba mamiji na ba na tabbata kuwa mafarki na ba zai tabbata ba sai na isa gidan Ahmad to karatu yayi masa zafi a yanda ni ma nake dada hada masa zafi al'amarin da ya sanya ya dada ficewa hayyacin sa duk yayi baki ya rame domin kuwa kware nake bashi wahala babu batun ragayya ko sauran girmamawa tsakani na da shi abin dudda na so chaba masa nake gashi Allah ya jarabe shi da tsananin hakuri san baya nuna ransa yana baci da ko in kula da yake mu sai da waya idan nayi masa abu da niyyar min kacakaca mu rabu sai ya bige da bani hakuri wai shi duk abin da nayi masa ba zai yi fushi da ni ba son da yake min a cikin jinin sa yake a kullun addu'a da yake min Allah ya ganar da ni na daina yi masa haka sai fa al'amarin ya fara damuna anya kuwa ina da rabon jin dadi wata ranar Laraba ina zaune a falo ina duba wani littafi kawai na rasa abun yi ne na lalubu littafin domin idan ina zaune haka tunani nake cikin zuciyata mai bata min rai sai jin Sallama Suruƙayya ne wayyo Allah na doka wani uban tsalle yayin da wani dadi